الرحمن الرحيم. 1 2 3 multiply 12 avanga sanga ko 1 23 multiply by 12 da aksar mashuman tadir ziyat gran wi ang pa dvo step ko ne step one jama sara dare che 1 2 3 da multiply kam da cha sara lawal da 2 sara 2 3 zar 6 2 2 zar 4 2 1 zar 2 adin sara le 2 multiply ko 3 sara 2 2 sara 2 1 sara 2 4 6 mung yo step khatam ko da land de ligam x ya 0 then step mung sijal ko 1 2 3 da multiply ko da 6 sara da 1 sara me 3 1 zar 3 2 1 zar 2 1 1 zar 1 me 3 badal to ligam me pasi 2 de ya pasi 1 de nam paste dir jat asan me 6 badalan ra kus composer 3 jama kam din ra 7 2 sa 4 2 jama kam din ra 4 ata 1 de masa sa shu de masa ra answer shu dir jat asan de sa zum sara ma shu man dir jat na wat dir jat gran khari e no 2 3 zar 6 2 2 zar 4 2 1 zar 2 multiply kom 1 3 1 zar 3 2 1 zar 2 1 1 zar 1 ये दो 1 2 3 multiply kale 2 sara 1 2 3 multiply kale da 1 sara ye me search ro ko beja add ko ma 6 tara le de na 7 na le de na 4 le de na 1 ye sara answer ne tik shu ji.